sai ne a gare ku samari matasa ku je ku rilayya da yawan ku ba ku alayya da kai nake da Allah ya maka wadata baka yi galiban ku yan mata kuna da wadata wasun ku suna da hali kudin da za ta tatsa a wajen saurayinta ya isa ta yanka bujimi ma ko raƙumi wallahi wata yanzu waya kawai za ta yi saurayinta sai turo mata kudi ta yanka me yasa ba za ki ba so akwai bashi akan ku lalle ne idan kuna da hali.